shi ba ai mai buri magana ta gata tafiya kuma na san mai guzuri ya fi cin nasararta mu tsaya a guri ɗaya mai haƙuri mu jira magabata. Wani ya fara wani zai fara wani ya fita haure duk sanda ka tabbata ɗan nan giwa zai maka ware lokacin da ka tabbata ɗan kirkiwa zai maka kore sabgar da kake a fagen waka na san nasararta. Usilin danko na saba na aiko sako na gari saurara hujjar ta kan bako da kamar almara dutse ya ji tsoron koko magana jari ce riba ta abu iya zance wasu sun lamunce kalmar baka san tantance wazi hanya ce in har ka sai kai dace magana ce kulle sai ka nata za kai kunce masu fushi suke da nadama mai haƙuri zai samu dama in an yi ruwa ribar mai noma inda sadauki ne shafa ma ai dole mu so zaɓin al'umma su suka so harbi ai nema dai na fushi kai komai nema sai yadda so Allah zai yi ma. Hasada ba ta da fa'ida ko ta zama gada ga wasu sun haɗa biyu suna faɗa ta sanadin raɗa gamon da zan naɗa kiran ku zan daɗa domin ku an kara. So ai dan Allah shi ne so in za aiki ai dan Allah kun gamsu mai yin gaba da makoci to ba a so mai yin koyi da matuci ya ɗaukan so dan bihina na son wasu rai zai so so na kai sako har ya bata kan halin su na san wasu kam sai sun ce na burge su dan sun ji mana lissafo alkhairin su ba sa nazari ko zargin yin jefar su. San wasu yau sai sun ce ban burge su ni dai a bukata ta in nai an gamsu waka ta zamo linzami na tsafkata.